ashe muje kaji kwarjini gwamna mai farin jini mu yan Bauchi mun fada Yakubu zabinmu ne mu talakawa mun fada PhD shine zabu a jam'iyya ta APN kaura alƙiblar mu a Bauchi mun zamo makafi tsarin ka kawai muke wata bi Yakubun dai Yakubun dai Yakubun dai gwamnan dai gwamnan dai gwamnan dai dan Bauchi za mu fito mu zaɓi jam'iyyar mu mai alamar rogo APN zaɓin mu Yakubu gwamna ƙaura sanatan mu na gobe mai ruwan ƙuri'a gunsu dan su kare hakin mu musu mai waka ne na zo na wake mai gidana Honorable Yakubu PhD mai alfarma a Bauchi zabin mu birnika da ƙauye mun bi mun kyala 'yan hauka masu ci da hakkin kowa. Honorable Yakubu PhD mai alfarma a Bauchi zabin mu birni da ƙauye mun bi mun kyala 'yan hauka masu ci da hakkin kowa. Ka zamo ki gudu sa gudu gurin makiya su oba su ruɗe tallakawa kai yawaye. Maganar gwamna a Bauchi babu in kari za mu zaɓe ka a jam'iyya ta mai rogo mu matasa da mata duka mun bi a jam'iyyar mu tsarin ta da baiwa Honorable Yakubu PhD mai alfarma a Bauchi zaɓin mu birni da ƙauye mun bi mun kyale 'yan hauka masu ci da haƙƙin kowa. Yakubu dan sanin ka babu dana sanin sani mu a Bauchi babu mai yin gunaguni talakawa ci gaban kawai muke gani ilimi da hankalinka muke gani ku zo mu tallata kowa nashi nashi ne shi bai da wariya kowa dan gidansa ne Honorable Yakubu PhD mai alfarma a Bauchi zaɓin mu birni da ƙauye mun bi mun kyale 'yan hauka masu ci da haƙƙin kowa. 'Yan gari 'yan ƙauye mu burbuto mu nuna zabin mu kau da 'yan adawar mu ku zo mu yi gayya don mu nuna ikon mu fito a ran zabe mu don gwalawa zabin mu nuna kishin mu don mu kare haƙƙin mu kowa ya taka mu to za mu tada tarzoma. Honorable Yakubu PhD mai alfarma a Bauchi zaɓin mu birni da ƙauye mun bi mun kyale 'yan hauka masu ci da haƙƙin kowa. Idan dare ya tsala a bar namawa kura babu jayayya gaban suru ko ba wani saura mai kare ka makaranka na riko kura jagaba na matasa a Bauchi baka da tsara muttaka duguri nake nufi uban gayya shi amanan PH ne amanan kaura. Honorable Yakubu PhD mai alfarma a Bauchi zaɓin mu birni da ƙauye mun bi mun kyale 'yan hauka masu ci da haƙƙin kowa. Zabe a Bauchi mun baka dan gari PhD mun kori bako mun kyala dan gari PhD manya matasa kowa sai dan gari PhD Imamu mai waka sai dan gari PhD kowa na faɗi kowa na faɗin PhD jarumi ne kan uwar gami PhD mai abun alkhairi ya zaga dakin kowa ni mana wana zuwa albushiri mu zaɓi zaɓin kowa na gode. Honorable Yakubu PhD mai alfarma a Bauchi zaɓin mu birni da ƙauye mun bi mun kyale 'yan hauka masu ci da haƙƙin kowa. Honorable Yakubu PhD mai alfarma a Bauchi zabin mu birnika da ƙauye mun bi mun kyale 'yan hauka masu ci da haƙƙin kowa. Honorable Yakubu